باب الدعاء للميت بعد دفنه والقعود عند قبره ساعة للدعاء له والاستغفار والقراءة. إمام النووي باب ديك بغنا أكن ين الدعاء وممت بعد دفنه باين أرجع أم بنه والقعود عند قبره دزونا وأجندن قبرنسا ساعة وتساعة da an ce sa'a ba lalle bane kai awa daya wani lokaci minti biyar minti shida ko sama da haka ko kasa da haka daga nan liddu'a ila dan yi wa mutum addu'a wal istighfar da roƙa masa gafara wal qira'a da karatun alqur'ani. Wato wannan babi mai Imam Nawawi yake so yake zai ce mana yana son ya ce mana bayan an binne mamaci za a yi masa addu'a wajen yi masa addu'an nan a iya zama ko tsugunawa kusa da kabarin sa'atan tsawon wata sa'a. Wannan sa'a ba iyakance ta ba a kira ba a cewa dole sai kai minti 10 ko 15 ko awa 1 ko sama da haka ko kasa da haka. Liddu'a lahu dan yin addu'a a gare shi, wato za a dan tsaya a yi masa addu'a wal istighfar da roƙa masa gafara wal qira'ati da karatun alqur'ani. Ababai nawa ya tsaya mana ita dai addu'a a karan kanta sawa'un an roƙa masa gafara an roƙa masa rahama da sunanta addu'a yiwa mu muke addu'a sai tsawon lokacin yace sa'a kaga ba iyakance lokacin ina ba dan kai sai kuma yanayin da za a yi addu'a akai yace mai a zaune ko kuma sai kawo wani abu wanda shine alqira'a karatun alqur'ani. Waɗannan ababai da ya haɗa su gaba ɗaya hadisin ne zai tantance mana wanne ne zai shiga wanne ne ba zai shiga ina ba da kuma ita amma dai mu yanzu abin da muke so mu koya a cikin hadisin wato yau mu muke addu'a bayan an binne sannan kaifiyar yin addu'ar a'iye a zaune ko a tsaye shi ya bayyana cewa a'iye bai yi a zaune sannan bayan yin addu'ar nan wanda ta kunshi neman gafara da nema masa rahama ya nuna a'iye yin karatun Qur'ani. To a ina za mu fahimci wannan karkashin hadisin da zai kawo ina ba da mu fahimta. Wa an abi amrin wa qila abu abdullah wa qila abu layla ko dai a ce masa abu amr ko abu abdullah ko abu layla duk wannan alkunyar sa ce ko an yi sabani ko kuma yana da dukkan yayan haka a cikin yayansa akwai amr akwai abdullah akwai kuma layla amma dai sunansa shine Uthman ibn Affan radiyallahu anhu وتصالح الخلفاء الراشدين. قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الله تعالى من الله ثبت غريب يا لجدن يا كسنتي إذا فرغ من دفن الميت إذا أن كمل بني ممتي وقف عليه يكن سيا أكن قبرنسا kaga an mun fahimci tsayuwa wa qala sayyidi istaghfiru li akhikum ku roka wa dan uwanku gafara wasalu lahu tasbih ko nemi a tabbatar da harshen sa lokacin da mala'iku za su tambaye shi fa innahu al'ana yus'al dan shi din nan a yanzu haka ana tambayar sa rawahu abu daud imam abu daud ya rawaito wannan hadisi. Wato kenan a nan gurin mun fahimci cewa mamaci za a yi masa addu'a a roƙa masa gafara a romi Allah ya tabbatar da harshen sa daidai lokacin da aka binne shi. Ko mun fahimci cewa abinda annabi ya tsayawa yi ba zama yi ba. Lokacin da ya je kafin a kammala binne mamaci yana zaune ne, kafin a kammala ginin kabari yana zaune ne. Amma bayan an kammala binnewa za a yi addu'a sai mai sai ya tashi sai ya yi addu'a. Wannan nuna a tsaye ake yin addu'a. Wannan hadisi da wafa Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Wa an Amr bin al-As radiyallahu anhu qala idza dafantumuni fa aqimu hawla qabri qadra ma tunharu jazurun wa yuqassamu lahmuha hatta asta'nisa bikum وأعلم ماذا أراجع به رسل ربي رواه مسلم وقد سبق بطوله. قال الشافعي رحمه الله ويستحب أن يقرأ عنده شيء من القرآن وإن ختم القرآن عنده
kana hasanan. Kun gane wannan hadisi na Amr bin al-As wanda shine hadisi na 954. Amr bin al-As yake cewa idza dafantumuni, idan kun binne ni, yake yin wasiki ga ahalinsa da danginsa, fa aqimu hawla qabri, to ku dauki lokaci a gefen kabari na. Al-iqama ta'iwa tsaye suke, ta'iwa a zaune suke, ya ce dai fa aqimu. Dan lafazin iqama galibi yakan nufin zama ko yakan nufin wato dadewa a wuri. Yana nufin ɗaukar lokaci a wuri ko dadewa a wuri, sawa'un awanni ko kuma kwanaki. Hakan ce aqamtu bi makkah al-mukarrama shahran, wato na zauna a makka har tsawon wata daya. Kaga wannan ɗaukar lokaci ne da ya wata daya. aqamtu fiha 3 ayyam 5 ayyam 7 ayyam, aqamtu fiha sa'atan wahida ko 3 sa'at, duka wannan na nufin da ya zama aure ɗaukar lokaci. To shi Imam Nawawi tunda yayi amfani da kalmar aqimu wanda Amr bin al-As ya faɗe ta, sai yake nuna masa kenan abin idan ya kai ga a zauna dan dadewa a iya zama ke, ana yi masa addu'a. Ba kai mu hau da kabari, ku zauna a wajen kabari na, ku dauki lokaci a gefen kabari na, kadar ma sun haru da zurun, gurgudan yadda za a yanka rakumi, wa yuqassamu lahmuha, a raba naman hatta asta'anisa bikum, har in daukewa kaina kewa da zaman ku, kuna yi min addu'a kuna roƙa min gafara. Wa a'lama ma uradi'u bihi rusul rabbi, har in iya sanin abin da zan mayar da ansa ga jakadun ubangiji na da zuwa su ne mala'iku masu tambayoyi. Wannan rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi, wa qad sabaqa bi tulihi, hadisin ya riga ya gabata a can baya da tsawon. Ina ba ta zuwa inda. Da haka a nan wurin da yayin uwa, addu'a da ake yi a wurin kabarin mamaci ana yin ta ne a tsaye. Don mun gani a nan sallam a me yayi a tsaye. Amma fahimtar cewa a iya zama tun da yake wal qu'udi inda kabari, wannan ya fahimta ne karkashin wannan asar hadisi na Amr bin al-As, wanda Amr bin al-As yana magana ne ta fahimtar sa da ijtihadin sa, ba ya ce annabi ne ya ce haka. Wanda Amr bin al-As sahabi ne, yana magana bisa ga me ijtihadin sa, ba tare da ya danganta abin cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ba. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka fahimtar da al-Imam an-Nawawi yayi na cewa wato za a zauna, wannan fahimtar, amma dai abin da ya nuna aikin annabi shine mai tsayuwa, kuma shi yasa wannan tsayuwar ita ya saba yana yi ko da a kabarin munafikai a da in an binne su, yakan yi musu sallah kuma yakan tsaya akan kabarin sa ya musu addu'a, wanda kuma daga baya Allah ya hana, yace wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Fadin sa cewa wala taqum ma'ana kada ka ce zaka tsaya ala qabrihi akan kabarin sa dan yi masa addu'a. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Da haka da tsayawa ita ke na dai kenan. Na biyu kuma maganar ta cewa wal qira'a za a karanta masa Qur'ani, ba mu fahimci karatun Qur'ani ba ko a cikin hadisin annabi ko a cikin asar na Amr bin al-As. Annabi bai ce idan mamaci ya mutu a karanta masa Qur'ani ba, sannan babu wani sahabi ko da Amr bin al-As shi ma bai faɗa haka ba. A ina Imam Shafi'i ya samu wannan? Gashi ce qala Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i Muhammad bin Idris, kaga shi ba sahabi bane ba, sannan shi ba ma tabi'i bane, tabi'ut tabi'ina ne. Imam Shafi'i ne yace wa yustahabu an yuqra'a indahu shay'un min al-Qur'an. Mustahabi ne a karanta wani abu na al-Qur'ani a daura da kabarin mamaci bayan an binne shi. Wa in khatamul Qur'ana, in yan uwa za su sauke Qur'ani gaba daya,
indahu a wurin kabarin sa kana hasanan to wannan yana da kyau kaga shi kuma wannan ijtihadi da bi domin ko da malamin sa Imam Malik ibn Anas bai yarda da wannan ba Imam Malik yana ganin ma karanta alqur'ani a makabarta makaruhi ba ma ai maganin cewa ji a sauke shi ba a karanta shi ma a makabartar makaruhi da haka a kasa a nan gurin malam Nasiruddin Albani dan yi ta'aliki yace qultu la adri aina qala zalika Shafi'i rahimahullahu ta'ala yace ban san ba ina Shafi'i ya faɗa wannan magana da Nawawi ya dauko sai Shafi'i ya ce wa fi thubutihi anhu shakkun kabirun indi ni ina da shakka mai girma dangane da cewa Shafi'i ya faɗa haka dan da dai ga littafin sanan an bincika ba a gaba inda ya faɗa haka kila wani ne zai rawaito ce Shafi'i ya ce amma a cikin littafin da ya barwa duniya a matsayin kayan gado ba a gani ba kaifa la wa mazhabuhu an al-qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mawta ya za a ce Shafi'i ya ce a karanta Qur'ani ko a sauke a wurin kabarin mamaci bayan ko fahimtarsa da mazhabarsa shine in ma da za ku karanta alqur'anin ladan ba zai kai zuwa ga mamacin ba ka karanta alqur'ani da nufin Allah kai wa mamacin ladan ba zai kai ba wannan ita ce mazhabar Shafi'i kama nakalahu anhu al-Hafiz ibn Kathir kamar da al-Imam al-Hafiz ibn Kathir ya rawaito hakan game da Shafi'i fi tafsiri qawlihi ta'ala wajen fassara fadin Allah ta'ala wa an laysa lil insani illa ma sa'a cikin suratul najm aya ta 39 wa kada ashara Sheikhul Islam ibn Taymiyyah yayi nuni ila adami thubut zalika an al-Imam Shafi'i wajen rashin tabbatuwar wannan maganar da Imam Shafi'i bai gudu da magana ibn Taymiyyah ya faɗa wannan ne fil iqtida a cikin littafin sa iqtida as-sirat al-mustaqim wa khalaf ashab al-jahil yace me la yu'khadhu an al-Shafi'i nafsihi bi hadhihi al-mas'alati kalamu ba a haddato wata magana ba daga wurin Imam Shafi'i dangane da wannan mas'ala ta karanta al-Qur'ani a makabarta ba wanda ya faɗa Shafi'i ya kan haka amma karanta al-Qur'ani dan mamaci da nufin ladan ya kai masa wannan an dafa tawarsa ya ce sam ladan ba zai ba to amma a karanta Qur'ani a makabarta a gindin kabari ibn Taymiyyah ce ba wanda ya haddace wannan daga baki Shafi to zalika li anna zalika kana indahu bid'a kuma wani Imam Shafi hakan bid'a ne kuma a ce ya ce kaga ba zai wa qala Malik Imam Malik yace ma alimna ahadan fa'ala zalika kuma tabbasanin wani cikin magabata ba ya aikata haka karanta Qur'ani a makabarta fa ulima anna sahabata wa tabi'in ma kanu yaf'aluna zalik ibn Taymiyyah ce to tunda ko ga abinda Shafi yace ga abinda Imam Malik ya faɗa wanda shine malamin Imam Shafi'i abin da yake sanne lalle da abin da bai kasance suna karantawa mamaci Qur'ani ba ina fata ko kun ga shi kenan lafazin wal qira'a da ya faɗa shi Imam Nawawi bai riyadu sahih da ijtihadin sa amma ba daidai bane ba karantawa mamaci alqur'ani sawa'un a gida ko a makaranta domin hakan bai tabbata ba cikin aikin annabi bai tabbata ba cikin aikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina amma abin da yake ya tabbata cikin aikin annabi shine roƙawa mamaci gafara yi masa addu'a sawa'un a lokacin da aka binne shi ne ko kuma a gida ina fata an fahimta wannan shine abin da aka sani ana yi lokacin da aka binne shi za a tashi a tsaye a roƙa masa gafara sannan a nan gurin ba a yin abin da ake kira addu'a'ul jama'i addu'ar taron dangi ba a yi wani ya rika cewa ku karanto kaza wannan duk bid'a abinda kawai zai dai faɗa da jama'a yace jama'a a roƙa masa gafara shi yayi wanda ba yayi wanda ya gama yayi sai ba to kuma wannan lokacin ba a bar wani lokaci mai tsawo ba na cewa sai mutum ya yi minti 20 ko sai mutum ya minti 30 ko sai mutum ya minti 40 dan yi wa mamaci din addu'a galibi a aikin annabi sallallahu alaihi wasallam yakan takaita amma gashi asar na sahabi Amr ibn al-As ya nuna cewa ku tsaya kuna yin addu'a gurgurdan yadda za a yanka rabumi a rabana waɗansu malamai sun yadda da wannan magana ta Amr ibn al-As cewa mamaci na buƙatar a daɗe a makabarta ana yi masa addu'a waɗansu kuma suka ce a mu koma zuwa ga shiriyar annabi shi wannan aikin ijtihadin sa ne shi Amr ibn al-As ijtihadin sa ne amma shin a aikace shin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauki lokaci mai tsawo suka ce annabi baya ɗaukar lokaci mai tsawo bayan an manne mutum da yake roƙa masa gafara ko shakka babu amma baya kaiwa lokacin da shi Amr ibn al-As ya kwatanta cewa ai masa idan an manne shi a cikin wannan asar da shi kaga amfanin
tantance ayyuka kenan tsakanin aikin sahabi da aikin tabi'i da aikin tabi'u tabi'i. Wani lokacin a sakamakon rashin tantancewa sai mutum ya hikaito maganar annabi a matsayin maganar sahabi ko ya hikaito aikin sahabi a matsayin aikin annabi. Mun ta faɗa wannan auren karatu a matsayin aikin annabi, amma kaga hadisi dai wato mauquf aikin sahabi ba marfu ibn ba aikin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Kira faran kuma yake. Mun gama da wannan ko.